Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Isra'ila ta bayyana shakku kan yiwuwar kayar da gwamnatin addini ta Iran. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A daidai lokacin da aka shiga kwana ta 13 ta farko wannan yaki na Amurka da Isra'ila kan Iran, wani kusa a gwamnatin kasar da Yahudawa a zantarwarsa da Ryota ya ce har yanzu gwamnatin malamai ta Tehran na da cikakken goyon bayan jama'a, wadda ke nuna abu ne mai matukar wahala a iya kawar da gwamnatin kasar, duk da ikirarin Benjamin Netanyahu da ke cewa yankin su a kasar zai bai wa wayayyun Iraniyawa damar karɓar ragaman mulki. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da ganin ruwan makaman masu linzami daga Iran, wadda ke shafar yankuna da dama musamman birnin Tel Aviv, fadar gwamnati, ko da yake ita ma kasar ta Yahudawa na ci gaba da ragargazar sassan Tehran, ciki har da harin da ta jakkata sabon jagoran addinin kasar wato Ayatollah Mujtaba Khamenei da yake sokaci kan na'urorinsu a yakin da suka faro kan Iran. Donald Trump na Amurka ya ce a yanzu babu sauran wajen da ba su farmaka ba cikin kasar da yankin gabas ta tsakiya, ko da yake ma'aikatan tsaron kasar ta bayyana yiwuwar kai hari wasu tashoshin jiragen ruwa na fararen hula, waɗanda ta ce daga su ne dakarun na Iran ke kai hare-haren. Sai dai cikin gaggawa Iran ta mayar da martani cewa muddin Amurka ta kai hari tashoshin jiragen ruwan fararen hula a kasar, to fa ita ma ba za ta yi kasa a gwiwa ba, domin za ta yi mayar da martani ta hanyar kai makamancin harin. Ma'aikatan tsaron Amurka ta gargaɗi jama'ar ta Iran da su kaucewa amfani da tashoshin jiragen ruwa, domin su ne a yankunan da sojoji za su fara farmaka a yanzu. Zuwa yanzu Amurka ta nusar da ko kuma ta lalata gidajen ruwan Iran akalla 60 daga farko wannan yakin, wadda ya sha albashin amfani da shi wajen kawar da gwamnatin malinta a kasar mai rajin amfani da dokokin addinin Islama. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.